Ado Suleiman. Okay, ke cikin zagaye na biyu na labarin duniyar za a ji cewa ƴan tawayen huti na kasar Yemen sun gabatar da tayin tsagaita wuta da tattaunawar zaman lafiya domin kawo ƙarshen yakin da suka shafe shekaru 7 suna gwabzawa da sojojin kawancin da Saudiya ke jagoranta. A Najeriya kuwa an ji cewa rahotanni daga jihar Kaduna ɗan bindiga na fafatawa da sojoji a filin sauka da tashin jiragen sama dake jihar bayan da maharan suka yi kurin kai mummunan hari. ƴan tawayen huti na kasar Yemen sun gabatar da tayin tsagaita wuta da kuma tattaunawar zaman lafiya domin kawo ƙarshen yakin da suka shafe shekaru kusan 7 suna gwabzawa da sojojin kawancen da Saudiya ke jagoranta. Cikin tayin da suka gabatar mayakan na huti sun yi alƙawarin bude filin tashi da saukar jiragen sama na babban birnin Yemen wato Sana'a da kuma babbar tashar jiragen ruwa ta Hudaida kamar yadda wani babban jami'in Saudiya ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na AFP a yau Asabar. Bukatar ƴan hutun na zuwa ne kwana guda bayan hararan da suka kai wa sassan Saudiya da makamai masu linzami ciki har da wata cibiyar mai a birnin Jidda lamarin da ya haifar da mummunar gobara da ta sanya fargaba tsakanin masu halartar gasar tseren motoci na Formula 1. Makon jiya ne dai ƴan tawayen na wato na Houthi da Iran ke mara baya suka yi watsi da tayin tattaunawar sulhu a Riyadh babban birnin kasar ta Saudiya. To ƴan majalisar dokokin Iraki kuwa sun sake gazawa ne wajen zaben sabon shugaban kasa a yau Asabar sakamakon rashin samun isassun ƙuri'un yin hakan a zaben da suka yi a zauren majalisar dokokin kasar lamarin da ya ƙara dagula yanayin rashin tabbas na siyasar da suke ciki. Tunda farko dai majalisar ta fitar da jerin sunayen ƴan takara 40 na ƙarshe dake neman darewa bisa shugabancin kasar ta Iraki inda takara ta fi zafi tsakanin shugaba mai ci Barham Saleh na jam'iyyar PUK da kuma Rabar Ahmad na jam'iyyar adawa ta KDP. To sai dai rashin yawan ƙuri'un da aka kada da ake bukata adadin su ya kai kashi 2-3 na ƴan majalisar da adadin su ya kai 329 ya sanya sake samun jinkiri kan zaben sabon shugaban kokarin da ake ta faman yi tun a cikin watan Fabrairu. Bayanai sun ce ƴan majalisar ta Iraki 202 ne kawai suka halarci zaben sabon shugaban kasar abinda ya sanya dole a shirya wani sabon zaman a ranar Laraba mai zuwa. Shugaban Amurka Joe Biden ya gana da manyan ministocin kasar Ukraine a yau Asabar a birnin Warsaw na kasar Poland. Ministan harkokin wajen kasar ta Ukraine Dmytro Kuleba da ministan tsaro Oleksiy Reznikov sun yi balaguran da ba kasafai suka saba yi ba zuwa wajen kasar tasu domin ganawa da shugaban na Amurka a Poland wanda ya karfafa musu gwiwa kan yakin da suke yi da sojojin Rasha. RFI ana sauraron waɗannan labarin duniyar daga sashen Hausa na RFI. Rahotanni daga jihar Kaduna a tarayyar Najeriya na cewa sojoji na fafatawa da ƴan bindiga a filin sauka da tashin jiragen sama da ke jihar bayan da gungun maharan suka kai mummunan hari. Babu dai ƙarin bayani kan adadin mutanen da wannan al'amari ya rutsa da su yayin da wasu majiyoyi ke cewa an samu hasarar rayuka wasu kuma sun musanta hakan. To a Najeriyar jam'iyyar APC mai mulki tana gudanar da babban taronta na ƙasa domin zaben sabon shugabanta tare da kawo ƙarshen rikicin cikin gidan da take fama da shi kafin daga bisani a kai ga zaɓar wanda zai mai gurbin shugaba Muhammadu Buhari a zaben shugabancin ƙasar na shekarar 2023. Wasu bayanai dai na cewa gabanin fara babban taron na APC wasu mutane shida da ke neman shugabancin jam'iyyar sun janye daga takarar tasu inda suka mara wa abokin takarar su Sanata Abdullahi Adamu baya bayan da aka cimma maslaha. A wani labarin na daban kuma mai alaka da wannan sa'o'i kalilan kafin fara gudanar da babban taron jam'iyya mai mulkin Najeriya ta APC babbar jam'iyyar adawa ta PDP ta shigar da kara gaban wata babbar kotun tarayya dake Abuja inda take kalubalantar tsarin mulkin APC tare da neman a bayyana taron nata a matsayin wanda ya saba kundin tsarin mulkin Najeriya. Jam'iyyar ta PDP ta kuma buƙaci kotun da ta umarci hukumar zabe mai zaman kanta ta Najeriya da ta soke rijistar jam'iyyar ta APC. Cikin karar da ta shigar, PDP ta yi ƙarin bayanin cewa dukkanin tsarin jam'iyyar APC ya saba kundin tsarin mulki na tafiyar da jam'iyyar siyasa. Kungiyar kasashen yammacin Afirka ta ECOWAS ko sai da yawo ta jaddada takunkuman da talabtawa gwamnatin mulkin sojin Mali bisa jinkirta mayar da mulki ga hannun farar hula da ta yi. A ƙarshen taron da ta yi a wato a ƙarshen taronta da ya gudana
a birnin Accra na kasar Ghana. ECOWAS ta kuma yi kashedi ga sojojin da suka karbe mulki a Guinea da a Burkina Faso, inda ta buƙaci jagororin gwamnatin sojin Guinea da su gabatar da jadawali karbabbe na mika mulki ga farar hula a ƙarshen watan Afrilu ko kuma su fuskanci takunkumai. A wata sanarwa, ECOWAS din ta ja kunnan sojojin da ke mulkin Burkina Faso da cewa idan ba su saki tsohon shugaba Roch Marc Christian Kabore da suka yi wa daurin talala ba zuwa Alhamis na mako mai zuwa, za a kakaba musu ƙarin takunkumai. ‘Yan tawayen Tigray sun amince da tsagaita wuta kan yakin da suka shafe kusan watanni 17 suna gwabzawa tsakaninsu da dakarun gwamnati a arewacin kasar Habasha. Matakin ‘yan tawayen na TPLF ya zo ne bayan sanarwar da gwamnati ta fara yi na tsagaita bude wutar domin ba da damar gudanar da ayyukan cinkai a ranar Alhamis da ta gabata. Tun bayan da yaki ya barke a arewacin Habasha cikin watan Nuwamban shekarar 2020, dubban mutane suka mutu, yayin da kuma miliyoyin mutane suka rasa mahallansu bayan da rikicin ya bazu daga yankin Tigray zuwa yankuna guda biyu masu makwabtaka da shi, wato Amhara da kuma Afar. Hansaurari waɗannan labaran duniyar daga sashen